Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Insha Allah zan nuna yadda ake installing wordpress a subdomain. So kamar yadda kuke gani gani a control panel, sannan na zo ƙasa na zo subtitles app installer, saboda haka zan latsa wordpress. So kamar yadda kuke gani gani a ciki, saboda haka idan na tashi zan sa install ɗin nan, sai in yi scrolling kaɗan, sai in nan http ɗin nan yawwa sai in maida shi https, ga shi nan wurin kun ga ya koma da kanshi. Sai in yi selecting domain, wannan shine main domain ɗina amma ba ga shi nake so in installing ba, saboda haka zan yi selecting main domain. No sorry, ba main domain ba, ya dawo baya. Na latsa install, ga shi to ga https, saboda haka nan zan yi selecting domain ɗin da zan yi installing. So zan yi selecting a subdomain ɗin da na yi creating ne demo.matterpop.com.ng, ga shi nan na yi. Saboda haka sai in zo sai in sa sunan website ɗina, sai in sa description ɗin, sai in sa username, sai in sa password. Username da password dole ka san su saboda da su za ka riƙa login a site ɗinka. So kamar yadda kuke gani ga shi na sassake komai, saboda haka daga nan ƙasa wannan email ɗin zan canza shi in maida shi zuwa email ɗina Gmail, saboda haka zan sanya shi insha Allah. So kamar yadda kuke gani ga shi na riga na sa Gmail ɗina, saboda haka zan yi scrolling ƙasa in ga abubuwan da zan ƙara. Daga nan wurin zan yi selecting wannan classic editor ɗin, sannan ina ga babu abin da zan ƙara installing, sai zan ƙara selecting, sai in zo nan ƙasa sai in sa install. Kun gan shi ga shi nan yana 15%, ga percent ɗin yana tafiya, sai ya kai 100% zai ce successfully installed. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ga shi nan congratulations, your software was installed successfully. Saboda haka ga links nan guda biyu an baka. Wannan shine link ɗin da users za su using da shi, wannan kuma shine link ɗin da admin zai using da shi. Amma akwai abin da na manta wurin installing, bari in koma install ku ga. Idan ka zo installing akwai abin da nake so in nuna muku. Yawwa, abin da nake so in nuna muku shine bayan nan ka ɗauki https, nan kuma ka ɗauki domain ɗin ko subdomain ɗin da za ka yi using. So nan wannan WP ɗin ka goge shi, ka installing da shi. In ba haka ba link ɗinka dole sai ya zama /WP. In ba haka ba in aka sa demo.matterpop.com.ng ba za ya nuna ba. Saboda kun ga nawa na riga na yi wannan kuskuren, na yi installing da shi. So next ku in kun tashi ku kula ku yi wannan installing ɗin. Yanzu zan koma wordpress overview, sai in je in yi login. Yanzu idan na tashi misali ina so in yi login wannan, idan kana so ka yi login admin ɗinka na wordpress, idan ka tashi za ka sa https ɗinka, domain ɗinka / in ka sa https sai ka sa column. Ina zuwa, bari in ɗan yi saving ban san bidiyon ta yi tsawo. So kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗin da za ka sanya https, sai a sa column, ya sa / sai a sa, sai ka sa domain ɗinka /wp-admin. Ni na ƙara wannan WP ɗin saboda can ban riga na goge ta ba, saboda haka zan wannan ɗinta, zan yi loading, sai in yi login. So kun gani ga shi nan, saboda haka nan zan sa username ɗina, sai kuma in sa password. Username ɗin da na yi creating can wurin da kuma password. So ga shi nan na sanya, yanzu zan yi login. So wannan shine dashboard ɗinmu na wannan wordpress ɗin da na installing, ga kuma abubuwan da ke ciki da basic settings ɗin da komai na yi shi a wancan bidiyon, yadda na sa yadda za ka yi installing wordpress ga B2 website ɗinka. So in kuna son ku san basic settings ɗin, sai ka je sai ka duba su ka yi gyara, saboda farko idan ka zo kana da buƙatar ka installing wani theme, sannan kana buƙatar ka customizing ɗin, sannan kana da buƙatar ka je settings ka yi. Next insha Allah za mu nuna yadda za a haɗa wannan website. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, sai mun haɗu a wata bidiyon insha Allah. Amma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi sharing a group ɗinku. Na gode ƙwarai, sai wani lokacin Allah ya yarda.